ashe da saura ku zo mu harraka in ba za su bari ma ni ma ya zangaje magana ta katukance ku zo mu kare maudu'in mu da girma ku zo mu harraka mu dora usulubin aji shi bi da bi ku bankara da makata in kaɗo munafiki gayyar munafukai 2-0 za ku yi da akwai yan wasu kwari da na ji ana batu sun karɓi kwangilar wargaza APC jiha PDP suka wa aiki Allah ya tona su toshe ya karkabar su fito ka ja da su kafin ka fara naka ka bar mu da su kowai antifati ubansa za mu ci kowai antifati uwarsa za mu ci farko da santaran da za mu girgije mu kora dan agwa da bai da tarbiya yana ji yana gani mulkin za ya gagarai mu bai wa katukan safe ya zo mu karkare manuniya ta nuna ya fi sa hankali fito katuka fito su da uwar surutu kullum tana dumi a baya an bata kuɗi ta dage a ci zabe sai gashi ta sakewa an faɗi zonin ɗin daga nan mun ka gane ita ba kowa bace a siyasar zamfarawa suwa na gaiwu ne za a kulla sharri to suwa ke bida wancan kuruciyarsa ita za ta bata shi tsuntsu mai tsalle tarko za ya kawo shi mun gane anniyar ko yau babu ko sanata na santaral ne a zamfara su ta da zaɓe na sanatan tsakiya ko gobe za a yi Abdullahi Abdulkarim kai ne muke kira zamfara hidiman da sabonta na zo ne za ni kai batu na katukan safe ku zo mu tallata magana ta takararsa ku zo mu gazagata da ƙaryar wasu gaba da shaya kamili gashe ka adali